Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin tafiya mabudin ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin. Kamar ko da yaushe sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Tafiya mabudin ilimi yanzu haka ina birnin Shangqiu na lardin Henan. Wannan birni ya yi fice kasancewarsa mazauni na masana'antun samar da firiji daban-daban. Da haka ku biyo ni mu je mu ga ɗaya daga cikin waɗannan masana'antu. Yau mun zo wani kamfani ko masana'antar da ke samar da firiji. A wannan masana'anta an nuna mana yadda injina na zamani suka maye gurbin bil'adama wajen gudanar da ayyuka. Za mu iya cewa ɗan adam zai iya gajiya ko kuma a wasu lokuta ɗan adam na iya yin kuskure, amma inji baya yin kuskure kuma inji baya gajiya. A nan wurin ana samar da sassan firiji ne ta hanyar amfani da injina da kuma taimakon bil'adama. Sai dai kuma idan aka kwatanta yawan injina ya fi yawan bil'adama a wannan masana'anta. Sannan duk wasu abubuwa kamar na gwaji dukkan su injina ne suke aiwatar da waɗannan ayyuka domin tabbatar da ci gaba da ƙara ma irin waɗannan firiji inganci. Hakika injina suna taka rawa sosai a masana'antu na zamani, kuma wannan misali ne na yadda ƙasar Sin ke samun ci gaba a fannin amfani da fasahohin zamani wajen samar da abubuwa. Shi yasa har kullum ƙasar Sin ke zama kan gaba a fannin ƙere-ƙere da ma samar da abubuwa masu inganci. Za mu iya cewa ayyukan injina sun kawo sauƙi sosai ga bil'adama. Kamar yadda kuke gani, ayyukan da bil'adama suke yi ba shi da wani wahala. Wasu ma a zaune suke gudanar da wannan ayyuka, saɓanin da yadda mutane ne duka suke aiwatar da waɗannan ayyuka. Ina so in ji ra'ayinku game da abin da kuka gani a cikin wannan bidiyo. Kamar kullum, na gode.